Ke ba ta kiwo. Zama ban ga wanda ya mun ba. To ka duba ne ga. Ya barka ne. Malam zaka siya ne? Ni ma na duba ka siya mana. Amma fa ni saurayi. Gida ne ƴar fataran no. Awwa. Ga wannan. To kawo ko wannan zai. Nawa ka siya wannan? Ka duba iya siyan ka. Ka zo ka sallama na riga shi zuwa wannan. Ina zuwa ya hakuri malam. Ai irin ku muke so ya hakuri. Zanaje garke ɗan goba domin na san su akwai masoya. Ni ko zan iya siya ni ba kaga tawa ba ta fita. To duba ka 20 ba sai mun tsaya mun ja ba kawai ka bada 10,000. Ka amsa don abin da aka ce 40 zan baya. ban siya maka ba. Ka siya 10. A'a ka ya kuri. Ka siya 10. Na siya jaka 50. Ban siya maka ba ka Ni siya ma 10. ba ta sace ta amsa yanka. To na siya Ni maka. ma zan je dan yi kauri da Ka shi. kawo kuɗin. Ina wanda zai yanka ma ko mu baka wanda zai ma aiki. Au kana da masu aiki a Ina da masu aiki ga wani. Ina wukarka. Hadan da shi. Yawa to ga wani nan. To shikenan. Ka bi shi ka je ka yanka ni ba mu Kuɗin kuɗin. je kai min aikin wannan. Ni yanzu zan yi ma transfer kakka da. To bari baka account number. Yawa to ban account number ne sai ma transfer. Ni ma ta da shi nan zan yi. Dan ban zo da kuɗin ba. Zo da kuɗin Ka ga in ji alat ba. Lambar ce wannan? In ji alat ba. Ba kakka ji kuma. Ai yanzu nan. To shikenan. Gida dan Allah ke Haba yanke ka zai kudi ba na biya. kan girman Allah ke hakuri mai Au gida. dama cutar da ake kenan ina jin Dan labari. Allah dan annabi Yau ke gashi na hakuri. gani yanke min shi daure shi Dan da kyau. Allah dan annabi mai gida. Dora maka bi. Dan Allah